amfanin jima'i guda 10 da kuma lafiyan da ke karawa a jikin ɗan adam. Yau za mu yi bayani ne akan amfanin jima'i guda 10 da kuma lafiyan da ke karawa a jikin ɗan adam, both maza da mata. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel din namu mai albarka ta ilimin rayuwa, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa sai ka zabi all, ta yanda da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai. Idan ka jima kana zuwa wannan channel din namu ma ka manta shi ma baka danna subscribe ba, to ka daure ka danna subscribe. Don idan kai haka ne da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai. Kuma sannan kada ku manta da danna mana alamar like, domin like shi ke yaɗa mana bidiyoyin mu a YouTube. Amfanin jima'i guda 10 da kuma lafiyan da ke karawa a jikin ɗan adam. Na farko dai akwai, kafin nan dai mu wuce mu faɗi zuwa amfanin nukan da yake ƙara da lafiyan da yake samu a cikin jima'i. So na farko dai ka san da cewa idan ka jima baka yi jima'i ba, da ribabben sperm ne, ko I don't know how to interpret it in Hausa. So wannan dai abun yakan zuwa ya taru a mara, datti ana kiran shi ko da dattin mara ne. So dai ko da su a sati ne ka samu kai, ko da a sati so ɗaya za ka yi jima'i, so wannan ma ya wadatar. To a yau da za mu faɗi amfanin da ke a cikin tattare a cikin jima'i kuma da lafiyan da ke karawa ba da ɓata lokaci ba. So bari mu je mu fara. Da farko dai akwai, a cikin jima'i ana samun waraka daga yawan ciwon kai. Na farko kenan, jima'i yakan warware duk wani damuwa na ciwon kai. Idan kana yawaita jima'i zaka samu waraka daga ciwon kai. Na biyu, yana kaifafa kwakwalwa. Yawan jima'i yakan ƙara wa mutum kaifin tunani da kaifin kwakwalwa. Na uku, yana ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoya, ma'auratan kenan. Na 4, yakan yaye damuwa. Zaka ji yaya maka damunka, zaka ji ka wani wasai lau, zaka ji ka lafiya lau, ba abin da yake damunka. Na 5, yakan kwantar da yawan tunane kamar yadda na faɗa. Zaka ji ka wasai, ba wani tunane da zaka ringa yi a ranka, zaka ji ka sau. Kuma yakan gyara jikin mace, musamman ma mace, zaka ji jikinta ya gyaru fes ta yi kiba. Na 7, ana samun nagartaccen bacci da lafiya. Na 8, ana zama cikin farin ciki a koda yaushe. Na 9 kai amin, yakan gyara fatar mace ta ringa sheƙi da kyawun gani sosai da sosai. Na 10 shine na ƙarshe, yana karkato da ra'ayin namiji ga mace a zamantakewar suna aure da kuma zaman lafiya mai ɗorewa. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Idan ka ji daɗi wannan bidiyo namu, so ka yi sharing nashi saboda sauran 'yan uwa masu samu su amfana. Mun gode, sai mun haɗu a cikin bidiyo na gaba.